Kai jama'a, kalli dan Allah fi sabilillahi haka muka yi da ku. Matan nan anya kuna ɗaukar karatun majalisar nan kuwa? Har kullum gimbiyar majalisa suna na Rukayya Abdullahi Maida nakan zo muku da faɗakarwa, jan kunne gami da bada shawari. A yau ma dai faɗakarwar ce kuma gami da jan kunne, tsakani da Allah haka muka yi da ku. Ni fa na ce muku a dinga kula da mazajen nan, a dinga ba su gudunmuwar da ta dace. Yanzu miji dan Allah dan Annabi da kanshi sai da ya fito neman abinci za a bar shi yana goga kafarsa akan siminti wai shi yana wanke kafa. Na ga na baki shawarar cewa ki samu ruwan ɗumin ki saka a roba. Me ɗan ɗumi kafa ki saki ƙona masa kafa, na raba ki. Ki samu ɗan shampo ɗinki ki zuba. Idan kika samu ɗan shampo ɗinki kika zuba a ciki, zai saka kafarsa ta ɗan bata minti 3 zuwa 5. Idan kika bawa kafar taki minti 3 zuwa 5, kafar tasa minti 3 zuwa 5, za ta ɗan jigu. Sa'annan ki samu abun goge kafa, yana nan ba na karfe ba saboda zai tada fatar kafar. Ko irin namu na gargajiya na abun goge kafa yana nan, ba wani tsada ce da shi ba, 50-100. Ki wanke masa kafarsa tas abinki. Da bayan nan idan baki da wannan akwai sanfefa, tana nan ita ma ana sai da ita. Sanfefan nan ki hada da ita ki goge masa kafarsa ta simil simil. Ki kawo man kaɗan ki shafa masa, ko kuma irin baby oil din nan na yara. Ki shafe masa kafa ta yi lubus ta yi laushi. Kin gani, idan da daddare kuna ai hira ku a falo, in zai yana so ma ya dan saka socks abin shi, idan ma bai saba da wannan ba ko da zafi da wani abu, in dai kine masa haka yau da kullum, wallahi kafar saka tamkar ki lashe haka zaki ganta. Duk da wannan da yake yanke kafar ina tunanin cewa ana dan bashi gudunmuwa, dan daga gani kafar da dan sauran haskenta. Kawai dai kila ya ga sha'awa ne da ya alwala yake dan goga ta a siminti ya ƙara rage wa madam aiki, saboda idan ta je wurin wanke masa ba tare da ta sha wahala ba. Amma idan ba ku kula da kafafuwan mai gidanku, gaskiya ku kula, in ba haka ba asaran mata ki ce. Ba ana goga miki kafa ki ji kaushi kamar za a yanke ki, haka zannuwan gadon ki za su dinga tashi. Domin da ya karta idan kafar ba wanki ba tsaftar da ta dace, ko ya yi faso ko kaushin da abin sai dai a ce subhanallahi, zannuwan gadon ki ba inda za su je. Wataƙila kuma in shi ba mai kula bane da irin dan siya muku kayayyaki, idan sun dan kwana biyu sun lalace, kin ga shi kenan wa gari ya waya. Nan zaki je kina yar murya, musamman in ba kya sana'a. Amma yari na ce mai sana'a sai dai ki dinga ɗaukowa, to amma dai ai ba haka aka so ba. Kullum a dinga canza zanin gado, ko zanin gadon ki ya kai 5 ko 10 ko 3 ko 4, haka dai zaki gani ba za su yi miki auki ba. Na bar ku lafiya, kamar yadda na saba sai na sake dawowa a wani bidiyon domin faɗakar da ku.